أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم على جميع العالمين سوى النبيين والمرسلين. صلوات الله وسلامه على رسوله القائل لا تسبوا أحدا من أصحابي. صلوات الله وسلامه على نبيه الكريم. ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. godiya ta tabbata ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da fadalarsa ya gwada mana dawowa a cikin wannan shiri namu mai suna sahabbai 'yan mazan jiya da yau, inda a yau kuma ga mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sake mai da mu kusan abin da ya rage muna bai wuce kwana 4 ba wannan wata gaba ɗaya na Dhul-Hijja ya ƙare, wanda insha Allah mun san zai ƙare kila ran Laraba ko ran Alhamis, kwana 3 zuwa 4 na hijira 1441, wanda za mu shiga sabon shekarar musulunci hijira 1442 2020, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya sake mai da mu a wannan marrasatu manhaji Uthman ibn Fodiyo da ke nan Hausa da Sokoto, ɗaya daga cikin ainihin reshe na cibiyar da'awa ta Almarsur Malikiya Al-Kubra da ke kofar Atiku, inda muke gudanar da ainihin takaitaccen bayanai akan abin da ya shahi sabon annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran al'amuran da suka shahi addinin musulunci. Kamar yadda satin da ya wuce muka wa 'yan uwanmu musulmi masu saurarenmu, waton ainihin musamman masu saurare domin su fahimci gaskiya kuma su bi ta, ina nuhi ahlus sunna wal jama'a da kuma waɗanda Allah ta'ala ya ƙaddarta suna bisa akan wata hanya mummuna ta ɓata, wala Allah idan suka ji su dawo, saboda mi wannan kira ne akan nasiha ce liman sha'a an yastaqim. Amma mun riga mun san cewa Allah subhanahu ta'ala ya ce fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar, haƙiƙa tunatarwa tana amfani mu'minai. Saboda haka kullum idan aka tunatar to wanda an mu'mini yakan dawo ya wa'astu ya fahimci inda an kai. Abin da sha'anin wato sabon annabi sallallahu alaihi wasallam wani babban abu ne, gimshikin abu ne, babban gimshiki a cikin lamarin addinin musulunci, saboda ba a addinin musulunci ba da sabon manzon Allah ba. Ba wani mutum wanda zai yi addinin musulunci ba da sabon manzon Allah ba, kowaye shi ko dan wane shi, kuma in yayi ba da su ba babu shi, domin babu wani abu wanda ya zo a hannuwan mutane, kowaye mutum, in dai shi wannan mutumin ba sahabi ba ne, to sai abin nan ya bi ta hanyar sahabi sannan zai inganta. A cikin kwana na aka gaya ma shi, ko a gidanku ka samu labari ko na abu ka gani rubuce ko menene, sai abin da ya biyo ta hanyar sahabbai. Don haka sahabbai, don matsayinsu ne har wasu malamai tafsiri suka bayyana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umaru su ne siratul mustaqim, saboda da zaran ka ba hanyar sahabbai to ka ba hanya daidaitatta. A wannan birni namu na Sokoto, birnin mujaddidin addini shi Usman bin Fodiyo ta gamara wallahu bi rahmatihi, waton tsawon shekaru irin wannan gwagwarmaya cikin ta ake.
tun lokacin wanda Allah ya karɓi rayuwa ta a wannan gwagwarmaya ta ɗabbaƙar da sunna annabi sallallahu alaihi wasallama da tabbatar da wato sabon annabi sallallahu alaihi wasallama suna da matsayi da girma shine jika shi Usman bin Fode wanda aka yi sani da Umar Hamza dan Bashiya rahimahullah. An miƙe ana ta tunatar da al'umma a wannan binni na Sokoto dangane da abin da ya shahi wato matsalar sahabbai da darajar su tun lokacin da wasu ɓata addini ɓata sunna ɓata ainihin 'ya'yan musulmi suka bayyana na cin zarayin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da zaginsu, wanda alhamdulillah wannan abin ya jawo al'ummar Sokoto manyan malamai da ƙanana na zaure da kowaɗanne irin ɓangarorin ƙungiyoyi, ɗariƙar tijjaniya ce ko ɗariƙar ƙadiriya ce ko idala ce ko salafiya ce ko ma wani abu ne, cikin ikon Allah da baiwarsa da fadalarsa yasa kowa ya dawo hankali ne akan a faɗakar da al'umma cewa idan aka rusa sabon annabi sallallahu alaihi wasallam an rusa addini. Wannan da'awa kuma ta yi tasiri, kuma Allah ya kaddarci al'umma suka bayyanta ba ma a Sokoto ba, a faɗin Najeriya. Muna gode ma Allah, kowa ya san sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam suna da daraja, sai wanda ba ya da rabo duniya da lahira. Wannan ya kawo a jihar Sokoto shugabanni na siyasa, shugabanni na sarakuna, wato 'yan kasuwa da manyan mutane kowaɗanne iri ne, maza da mata, manya da ƙanana, matasa masu saka wato ainihin tashi faɗinsu zuwa fitar wa'azi birni da ƙauye, waɗanda aka fi ce masu baradin sunna a Sokoto. Allah ya sa kowa ya tashi iyakacin ƙoƙari ne akan faɗakarwa da yin wa'azi da sauransu da kuma ba da gudunmuwa ta. Wasu 'yan kasuwa sun ɗauki cikakken mataki, ba za su iya zama da duk wani mutum mai zagin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a wajen kasuwancinsu, domin ba zai yi albarka ba. Ma'aikatan gwamnati ma da sauransu ba za su yadda su yi mu'amala ko hulɗayya da waɗanda suka kasance su kasance su koya wa mutane ta'addanci, domin mutane ne waɗanda a kotun Najeriya ma yanzu an shaida musu da kasance su 'yan ta'adda. Don haka ba za ta yadda ko a cikin ma'aikata su kasance ba domin gwada ma mutane ta'addanci da faɗa da jami'an tsaro da cin zarafin shugabannin addini da shugabannin al'umma. Wannan dai ya jawo alhamdulillah mace ma in tana gidan aure tattarar da mijinta dan shi'a ne a Sokoto za ta ce ita ya sake ta ta don ba za ta yadda a canza mata aƙida ba. In ma za ka nemi mata sai an tsaya an tambaya dan shi'a ne ya ce to ba a wai. In ma wata ma'amala ce kake za a ce to wannan ma'amala ba za a yarda da ita ba. Don me? Saboda wato Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana alqur'ani ba za ka samu mutane suka yi imani da Allah da ranar lahira ba, wato ainihin suna soyayya da waɗanda suka ƙi Allah da manzon Allah, kuma ƙiyayya da sabon manzon Allah ƙiyayya ce wato da manzon Allah, kuma ƙiyayya ce da Allah. Wannan muna ƙara gode ma Allah a faɗin Sokoto gaba ɗaya, sai dai a koma a yi ɓoye-ɓoye ko a yi ƙarya a tuna ta social media a ce an yi kaza an yi, amma dai alhamdulillah wannan baiwa ce ta Allah subhanahu ta'ala, kuma muna ƙara gode ma Allah da samun irin wannan baiwa da fadala. Kuma mun san garuruwa daban-daban sun samu nasarori akan haka, wasu kuma yanzu ke tashi faɗi. To waɗannan abubuwa dai suna da yawa, amma abin da dalili mu tabbas anan Allah subhanahu ta'ala ya kaddarci al'umma daban-daban sun fahimci waɗannan matsaloli, amma sai zan a waɗansu ɓangarori har wa yau akwai waɗanda ke tashi faɗin ganin sun kauda fahimtar wato musulmi ta ƙwarai ta riko da alƙur'ani da sunna zuwa ga mugunya aƙida ta shi'a. A cikin wani abu da ake wa wato lauje mutum shi ahlus sunna ne amma shi dan shi'a ne, ko ya ce a littattafan sunna ya gani amma ƙarya ce a littattafan shi'a ce, ko mutum ya zo da ra'ayi ne amma yana nuna ra'ayin ga na magabata ne, alhali ƙarya ne wannan ra'ayin shi ne.
wannan ya jawo jahilai da waɗanda ba su bincike da kuma waɗanda wala Allah tun farko an ƙaddaru su ɓace ne, domin al'umma sun kasu kashi-kashi. Akwai waɗanda Allah ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a an zarta wa amalam tunziru la yu'minuna, ko ma kai musu gargadi ko ba kai ba sa imani, ba sa ganewa. Dan mi dan summan bukumun umyu ne fa mun la ya'qiluna, a wani wuri fa mun la yarji'una, a wani wuri fa mun la yusiruna, ba sa ganewa. Ko an riga an kaddarci wuta ita ce makamashin su, haka irin waɗannan ba za su gane ba. Wasu kuma Allah ya kaddara za su iya su fahimta. Wannan bayani da muka yi alƙawarin zamu wa al'umma musulmi na yau shine magana akan waye Anas ibn Malik al-Ansari khadimi Rasulullahi. Anas dan Malik al-Ansari al-Hazraji an-Najjari al-Madani thumma al-Basri khadimi Rasulillah hadaran wa safaran منذ قدم المدينة إلى أن توفي النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan Anas dan Malik ba yau ba na sha samun bayanai daban-daban da roƙo daga al'umma masoya annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa cewa ban ce komai ba akai. Alaƙiƙanin gaskiya inda aka fito na niyya ba zan ce ba, domin dai a jihar Sokoto alhamdulillah ba wani mutum mai iya daga murya cikin ikon Allah ya miƙe a bayyane zagi sahabban manzon Allah. Muna gode ma Allah da wannan ni'ima da wannan baiwa, inda aka yi kan an yi, amma an san yadda ta kaya da yadda ta kai a ilmance, a hujjace, da kuma yadda abin ya koma wani yanayi a cikin birnin Sokoto. Domin gwamma ka zo da kowane irin yanayi da ka zo da shi an ce a birnin Sokoto, hali yadda Sokoto ta kasance, ba abin da zai kawo zaman lafiya a jihar Sokoto kamar girmama sahabban manzon Allah. Da kace duk zaka zo da shi'a ko aqidu, to Sokoto ta riga ta shiga cikin wani yanayi na inna lillahi kenan. To Allah ya kare mu da wannan tsawon shekaru. Sai zan a shekarun baya masu tsawo a cikin wato fadin Najeriya mun san yadda aka yi tashi fadi ta bangaren shi'a da abin da ya kama da wannan, da abin da suke ta gudana da dumuman da aka yi ta yi. Malamai daban-daban, ƙungiyoyi daban-daban sun fito sun yi ta martani. Alhamdulillah, babban inda an ka samu ƙalubale ta ɓangaren son a yaudari al'umma bai kai kamar shigo shi a cikin ɗariƙa ƙadiriya ba da tijjaniya. A tijjaniyawa an samu ɗaɗɗaiku a ciki, amma kuma waɗansu sun layi ba su hito suka yi bayyane ba, sai dai a yi lankwashe a faɗi wani abu wanda waɗansu ba za su iya fahimtar ina an kai ba. Wasu kuma masu irin wannan fahimtar takwallaina, wasu kuma jahillaina, har inda alhamdulillah cikin Allah mai iko waɗansu daga cikinsu kuma suka tashi su ma suka bayyana cewa ya kamata su yi bayanai akan abin da shahi sabe da darajar su, ko su yi rubuce-rubuce a kai. To babban haɗarin da ƙasar Najeriya ta samu kanta ciki gaba ɗaya da Afirka da duniyar musulmi, samun wani kuma a cikin Najeriya a garin Kano wanda aka fi sanin sa da sunansa bayyane, ɗan Kano Abdul Jabbar, inda ya fito ƙarara tsawon shekaru yana tallar ra'ayi ne da fahimta ta da suna ahlus sunna, amma ba magana ahlus sunna ba ce, ba karatun ahlus sunna ba ne. Dukkanin ahlus sunna wal jama'a ba wanda ya zai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Amma wannan in akwai littafi ƙwara ɗaya na ahlus sunna wal jama'a wanda aka da a zagi sahabin annabi sallallahu alaihi wasallama, ko a kafirta shi, ko a ce mai ɗan wuta, ko a ce mai azzalumi, ko a ce mai mayaudari, ko a ce mai mazanaci, ko a ce mai mashayin giya, inda an ka bayyanar da a gaya masa ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan, to sai a gaya mana wannan littafi da wanda ya yi shi, cewa ana iya aibanta sahabban manzon Allah. Bayan wannan ya fito da wata yaudara, wadda wannan yaudarar da ya fito da ita, wato ba wani koda ɗan shi'a ne a Najeriya wanda ya yaudari musulmi da musulunci irin wannan yaudara. Domin wanda ya fito ƙarare ce shi shi'a yake yi, shi kenan sai a tambaye ce irin shi'a,
ai shi amma kala kala ce sai a san wace irin shi ake kuma menene fahimta shi. Amma idan mutum ya fito ya ce shi a'a kullum abin da yake so ya gaya ma wasu shi ahlus sunna ne amma zai ce yana mu'amala da shi'a ko abin da shi'a ta faɗa daidai ne, to sai ga wasu ahlus sunna sun aza tare da su yake. Sannan ga ƙaryar ƙadiriya, alhali shugaban ƙadiriya gaba ɗaya sira al-qadir jiyali kada salawu sirra bai yadda da shi'a ba, bai aminta da shi'a ba, ya ɗebe musu albarka, ya la'ance su a cikin littafin ne al-Gunya. Littafin sira al-qadir al-Gunya ya shahara a duniya musulmi, akwai ma inda ce tabban lahu ila ahiri dar, har ƙarshen zamani hasara da bala'in Allah ya tabbata gare su. Sira al-qadir yayi wannan a cikin al-Gunya tashi, kuma ya faɗi a fahimta ce duk wani ɗan shi'a ba a salama da shi, ba a mu'amala da shi, ba a walƙaya shi a al-Gunya tashi. Muna da tsohuwar al-Gunya, muna da sabuwa, muna da hawar da ta girme muna wadda muka gada ga iyayenmu. Amma ya yi ƙoƙarin shi shigo da waɗannan miyagun aƙido a cikin ɗariƙar ƙadiriya, wanda ke alhamdulillah dogon lokaci a wannan Sokoto mun tashi an faɗakar da al'umma, an faɗakar da duk waɗanda ke da fahimta da ƙadiriya har waɗanda suka so su bi shi, kuma alhamdulillah al'umma sun fahimci duk inda an kai. To muna gode ma Allah subhanahu wataala da irin wannan baiwa. Akwai ma shekarar da ya yi cikakken yunkuri na neman ganin mutane Sokoto gaba ɗaya an zabura ana gaya ma al'umma bala'i ne da musiba sai da haɗari ne, kuma ya ga ya rasa kowa, ya yi yunkurin cewa ya kamata ya tafi Sokoto domin ya gudanar da nashi jawabai da abubuwa. Alhamdulillah muna girgiza ma shugabannin Sokoto wato ainihin na siyasa da na sarauta, inda an ce nan fadai mutum bai cin zarayin sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam ba ko zagin su ko kawo tashin hankali shi shigo a birnin Sokoto. Muna ƙara gode ma Allah akan wannan, kada Allah ya kawo mana wani mutum mai cin zarayin wato ainihin ko al'ummar zamanin yanzu, balle magabata, balle sahabban manzon Allah, kada Allah ya kawo mana shi Sokoto ila yawmil qiyamah. Duk inda yake Allah ya sa ƙara nisanta mu da shi. Wannan ya sa a lokacin mu yi cikakken raddi gare ka ciwo akan abin da shayi hadisin wato da ya yi da shi da wani dan uwansa akan abin da shayi hadisi na Bukhari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke magana a kawo takarda ya rubuta wani abu. Mai so in ya samu dogon bayanan mu na kusan shekara 10 zai cimma dogayen bayanan da muka yi akan wannan matsala. Abin da daɗe kuma ana bayanai bai kai akan wato abin da kuma shigowa da shi daga baya na cewa sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam akan hadisin tabki, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana wasu sahabbai ne da za a jiwa cikin wuta, wanda yake waɗannan hadisan gaba ɗin mun tattaro su, mun yi jam'u durq nasu da inda hadisan suke, da sabab na kowane hadisi, da yanda suke, da waɗanda ake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan su, ahlul ridda waɗanda Abubakar As-Siddiq ainihin ya yi yaƙa, da sauran cikakken bayanai akan hadisan da ba su inganta ba da hadisan da adda illa, don mun daɗe da yin waɗannan bayanai. Alhamdulillah kasusuwa sun watsu tsawon lokuta akan al'umma. Abin da ya biyo daga baya shine magana akan abin da ya shahi Muawiya ibn Abi Sufyan. Mai ina yi bayanai akan Muawiya daban-daban da littattafan malaman duniya na hadisai da malaman tarihi akan Muawiya, da matsayi ne da daraja ta da zama ne sami manzon Allah da zama ne mai matsayi. Mun zuba cikakken bayanai, karatu ba na awa ɗaya ba na awa biyu ba, wurare daban-daban, har ya zamanto an kamai da Sokoto yan yayin sunan Muawiya. Abin ya yawaita sosai har ya zan in kai maki Muawiya ne to kuma aure ba iya ba ka tace ai suna cikin makiyan Muawiya. Wannan alhamdulillah duk waɗannan bayanai suna daga cikin bayanan da aka yi, har ma Allah subhanahu ta'ala dai ya saka al'umma, sai dai mu ce alhamdulillah, babba da yaro karami, wato ba za ka ce mutum yana ƙiyayya da sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam ko ƙwara ɗaya ba har a fahimce ka a birnin Sokoto. Muna gode ma Allah akan wannan ni'ima, alhamdulillah. To sai kuma daga baya wannan ɗan Kano ya sake fitowa da cin zarafin Anas ibn Malik, wato ainihin al-Ansari, wanda aka yi sani da Abu Hamza.
ya yi ta bayanai, an yi ta cewa in ce wani abu, ni ce a'a, ai tunda Allah subhanahu wataala cikin ikon sa da fadalarsa ya sanya ma an samu malamai da waɗansu daban-daban suna fitowa a ɓangarora daban-daban su ne masa martani, alhamdulillah. Ai wannan yayi, a garin Kano ma an je an yi maganganu, an yi rubuce-rubuce akan shi, an yi abubuwa, alhamdulillah. Allah ya saka ma dukkanin malaman kowane ɓangare da mabicin alkhairinsa. Amma tare da wannan kuma yanzu muna da wani alƙawari na cewa duk lokacin da wani ƙura ya taso wanda ake son ƙuran nan a yada ta ga sahabbai, to za mu zo mu shafe ƙuran nan, mu wanke ƙuran nan, mu fito da bayyana sabon annabi sallallahu alaihi wasallama tsab suke, babu ƙura gare su balle dauda. Su sanadiyar wannan da nigga ya kamata wasu abubuwa guda biyu mu yi magana a kansu. Satin da ya wuce muka yi magana akan cewa sabon annabi sallallahu alaihi wasallama wato akwai munafikai cikin su, tunda Allah subhanahu wataala ce idza ja'akal munafiqun. Wannan duk mai son bayanin da muka yi satin da ya wuce sai ya tuntubi nan mambo wanda yake gani a social media din mu, zai ji waɗannan bayanan da aka yi a satin da ya wuce. A yau kuma magana akan Anas ibn Malik. Kafin magana akan Anas ibn Malik shine wato kowane mutum ya kamata ya sani in shi shege ne ko kuma wato mai uba ne. Idan kana da uba ba za a ce ma shege ka yadda ba, don kai mai uba ne. A sha'anin addinin musulunci wani abu ne wanda yana da ƙa'ida, ba wai kara zube addinin musulunci yake ba. Malaman addinin musulunci ba kara zube suke ba. Abin da ya shayi hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallama ba haka ɗai kawai hadisai suke kara zube ana ɗauko su, kowane hadisi an ka ɗauko a yadda an ka ga dama da shi ba. Ba haka ɗai kowane mutum zai zo ya baɗi magana ta a yadda ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yau shekararsa 1000 da ɗaruruwa da wafati. Sahabbai ma haka, tabi'una ma haka, tabi'ut tabi'ina ma haka. Amma duk abin da za a ce na sha'anin addini ne kafin zamaninmu na yanzu, babu wani abu wanda malamai magabata ahlus sunna wal jama'a amintacci ga duniya waɗanda yake umana'ullahi ne ala ardihi, face sun riga abin nan sun yi mai iyaka, kuma abin nan an yi mai iyaka, an saka shi a cikin wannan kwalaba an kulle, wanda yana neman abin zai shiga a wannan wurin guda ya ɗauko abin. Idan ya fita ba cikin wannan kwalbar ba, to an riga an san yana da wata manufa kawai. Kamar ɗaki ne, ɗaki ɗaya, a cikin wannan ɗakin wato ainihin akwai ɗakuna masu yawa, to wannan ɗakin ƙwara ɗaya shine duk abin da a ciki ne gaskiya ne. Duk abin da ba iske a ɗakin ba an ka iske shi wasu wurare ɓata ce. Wannan yana mana ishara ga hadisin Ibn Mas'ud wanda ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu wani zane guda mai tsawo, ya dawo gefe ya zanunnuka, ya bayyana musu wannan hanyar guda ita ce kawai hanyar gaskiya. Duk waɗannan da suke gani ba wata hanya ɗaya face akwai bata a cikinta, shedan wanda ke kira akan abe wannan hanya. To duk mutumin da yake son ya yi addinin musulunci, to yana yin addinin musulunci ba bisa ga ra'ayin shi ba, bisa ga abinda alƙur'ani ya zo da shi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƙur'anin nan ba haka kawai an ka sauka sai cikin gidanku ba. Kai ba kai ne annabin da an ka ba ƙur'ani ba, ba babanka ba kakanka ba. Sannan kuma haka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Qur'anin nan duk wanda ba sahabin manzon Allah ba ruce ya gane. Sunnan nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai duk wanda ba sahabin manzon Allah ba, ko wane ne, sai ka ce tabi'ina, to sai ce ai su tun a zamanin su an ka rubuci sunnat, aka ci gaba da rubutun sunna. To sai ya zamanto kowane mutum yana da kyau ya san ina ne gidansu, wane ne ubanka. Alƙur'anin mu ƙwara ɗaya ne, kuma duk duniya inda ka zo ƙur'anin nan shi ne. Ko zo da ƙur'anin da ba shi ba, to ba wannan ba ƙur'ani ba ne,
ƙarya ce. Sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abu ce wanda ta hada abubuwa guda biyu. Akwai abin da za ka yi aikace a ce wannan sunna ne, akwai kuma hadisai waɗanda za a zo a ce waɗannan hadisai ne na annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda ka san alƙur'ani a yanzu, idan ka ja alƙur'ani za ka ce maliki yawmiddin, a ce wannan ƙira'a hafs ce, za ka ce maliki yawmiddin. Haka za ka ce gaba duk ƙira'o'in da ka ja a ce wannan ƙira'a hafs ce, wannan a susi ce, wannan bazzi ce, wannan ƙira'a kisa'i ce, wannan warshi ce. To waɗannan aisu ba annabawa ba ne, ba sahabbai ba ne, amma wasu bayan Allah ne waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya sanya sanadiyarsu sai ya kasance Allah ya kare alƙur'aninsa, kamar yadda ya alƙawarin cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Hakika mu muka saukar da Qur'ani kuma mu za mu tsara abin mu. Sai Allah ya sanya sahabban manzo Allah suka tattara alƙur'anin nan wuri daya don cika alƙawarin Allah. Bayan wuce su kuma na baya da suka so, to kuma alƙur'anin nan da ƙira'o'i da komi yanda yake, kuma Allah ta tabbatar da makira'anta. Yau duk yanda ka so kai dan Kano ka ja wata ƙira'a sai an ce hafs ce ko warshi ce ko kaza, da ka kawo wadda ba cikin su ba sai a ce ƙarya haka wannan abu ba Qur'ani bane. Gayin Qur'ani kenan. Duk yadda zaka je ka ja wani abu duniya in ta taru ta ce ƙarya haka wannan abin ba Qur'ani bane. Da kai kuskuren wani za ta ce ƙarya haka wannan abu ba Qur'ani bane. Ga Qur'ani wata ƙira'a ce, ga ƙira'o'in da an ka tabbatar, ga ƙira'o'in da ashawwa, sannan kuma duk abin da ba wannan ba alƙur'ani ba ne. Duk duniya ta san da haka, duk gidan ilimi ya san da haka. Abin da ya kamata al'umma su mai da hankalin su kula kenan. To haka su kuma hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, daga baya an tattara hadisai wuri daya. Dukkanin wani hadisi da yanzu za ka yi magana to akwai shi rubuce. Hadisan nan kuma ba haka kawai aka bar su ba, sai da malaman duniya bisa ga hanya mutawatira wadda babu kokonto a kanta, bisa ga ka'ida ta ahlus sunna wal jama'a, an ka zauna aka dibi cikakken tsari na waɗanda suka karɓi hadisai daga annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai irin tsarin su na zaman su adillai. To suwa su kuma suka an so gare su. Kowane tabi'i da ka sani wanda ya yi riwaya ga sahabi, an san shi, an san gidansu, an san aminci ne ko rashin aminci ne. Haka tabi'u tabi'i, haka tabi'u tabi'i. Yau da za ka ɗauko Buhari, rijalul Buhari, kowane mutum guda an san shi da gidansu, in na ƙwarai na, in ba na ƙwarai ba ne. In ka ɗauko Musulmi haka, in ka ɗauko ina, to su an tace duk abin da ke cikinsu. To waɗansu da babu a tace ba, da ka ɗauko Abu Dawud ko ka ɗauko Nasa'i ko Ibn Majah ko wane ne, kana ɗaukowa duk abin da a ciki da ka ce fulanin wane, an san shi ko dan wane, da inda an kaiwa, da inda ya tashi, da inda ya rasu, da mallamai ne, da ɗalibai ne, da ɗabi'u ne, da halaye ne. Dukkanin littafan da ka sani na ahlus sunna haka aka yi musu. Kuma wannan aiki an yi tun kafin yanzu, an yi an ƙare. Kwanzo ya iske an yi, ba kai za ka yi ba. To kai an ce kai wa ka sani, kai zamani guda da Buhari, ko kai zamani guda da Muslim ne, ko kai zamani guda da Abu Isa at-Tirmidhi ne, ko kai zamani guda da Abu Dawud ne, ko kai zamani guda da Nasa'i ne, ko kai zamani guda da Ibn Majah ne. Ko guda malaman baka yi ba. Shekara 1000 da wani abu da wuce wasu, wani shekara 900, wani shekara nawa, ko da ka zo ya rubuta, kuma waɗanda su suka zai zamani da shi sun san ɗabi'u ne da halaye har sun bar komai. To sai zan gaba ɗaya wani duk abin da za a yi a ɓangaren hadisi, malaman duniya amintacci ahlus sunna sun tsaya sun zauna, sun tabbatar da cewa su wani ingantacci ne, su wani ba ingantacci ba ne. An yi rubutu akan tsintsan wannan ilimin tun daga Arrama Hurmuzi, wanda shine ya kirkiro wannan ka'ida ta yadda za a ɗauki matakai na kare ka'ida ta ilimin hadisi, har waɗanda suka biyo a bayansa su Abu Nu'aymin al-Asbahani, har waɗanda suka biyo a bayan suka tafi su al-Ghazali, har zuwa ga Ibn Salah Usman wanda ya muqaddama tasa, har zuwa waɗanda suka ɗauki muqaddaman nan ta, har zuwa Khatibul Baghdadi wanda ke shine marji'ur rijali man ba'dahu alaihi kal iyali,
har waɗanda suka biyo bayan Khatibu al-Baghdadi suka yi rubutu irin su Ibn Salah, har waɗanda suka biyo bayan Ibn Salah suka yi rubutu akan ka'idar ilimin hadisin, irin Iraki da ya albiya mai baiti 1000, irin Al-Hafiz Jalaluddin As-Suyuti da shi ma ya toye mai baiti 1000, irin ainihin wato Al-Hafiz An-Nawawi da ya at-Taqrib, da ainihin wanda ya biyo bayansa shine Jalaluddin As-Suyuti da ya toye wato ainihin tadaribu akan at-Taqrib, da su Ibn Hajar al-Asqalani waɗanda suka yi Khubatul Fikr da sauran rubuce-rubuce, da malaman da suka yi rubuce-rubuce irin su Sazzal Fayyah mai ulumi Ibn Salah, da sauran malaman da suka yi rubutu akan wato al-Jarh wa Ta'dil, da malaman da suka yi rubutu akan abin da shaye gaba ɗaya tabaqatus sahaba da tabi'una tabi'ut tabi'in har baya, da waɗanda suka yi rubutu irin su Imam al-Bukhari da na bayan su, har malaman da suka yi rubutu akan tarihi tun daga irin su Ibn Abdul Barr an-Namari, su al-Istiab nasa, da su irin Imam al-Bukhari at-Tarikh al-Kabir, da kuma irin ainihin Zahabi a ainihin at-Tarikh al-Islami, da sauran manyan malaman duniya da su Tabaqat Ibn Sa'ad, su al-Wafayat, da sauran malaman da suka yi rubuce-rubuce akan abin da ya shahi wato ainihin rijal, a gane wani ya inganta wani bai inganta ba. Duk wannan aiki an yi shi shekaru ɗaruruwa. Ba wani ɗan Kano ne zai zo yanzu ya ce ai yanzu zai yi ba, a wannan ra'ayi dai ne kawai nashi. To wannan aikin an riga ayi, waɗannan malaman ahlus sunna wal jama'a sun riga tun inda an kai to duk hadisi wanda inganci da yadda zai kasance ingantacce an rubuta kuma an sani, kuma duniyar musulmi ta yadda. Don haka duk gidan da adda ilimi ya san ka'idan, sun tace hadisan da suka inganta tun daga Muwatta har Bukhari, suka saka ka'ida cewa hadisi mafi inganci shine abinda Bukhari da Muslim suka rawaito muttafaqa alaihi, sannan riwayar Bukhari, sannan riwayar Muslim shi kadai, sannan abinda yazo akan sharadin Bukhari da Muslim, sannan abinda yazo akan sharadin Bukhari, sannan abinda yazo akan sharadin Muslim, sannan abinda yazo akan wani malami wanda hafiz ne ya isa inganta ya rawana, an san ka'idar hafiz wanda ya san ka'idodin, kuma duniyar musulmi ba wai a'a yanzu ba, a zamaninsa an san shi, an san iliminsa, an san amanarsa, an san takawarsa, an san tsoron Allah shi, yayyada ya inganta ko ya raunana, irin su Ibn Hibban da sauransu. Abinda wani daga cikinsu ya zo irin su Hakim suka inganta ko suka raunana. Wannan aikin gaba ɗaya duk an yi an ƙare. Sanadiyar wannan duk abinda zaka ce wannan hadisi ne, to in ya inganta an sani. Wannan wani tarihi ne, to an san ƙa'idar tarihi, an san littafin da suka inganta, an san wasu ba su inganta ba, an san komai ba abin da ba a sani ba. To dukkanin ilimin muka da ka sani a takaice in fiqhu ne, an riga an yi rubuce kai ne, an yi ilimin usulul fiqh, malaman malikiya sun sani lillansu, shafi'iyya sun sani lillansu, hanabiya sun sani da sauransu. Ba abin da ba a yi ba. To sai zan kaga in ka diba ilimi gaba ɗaya shi wani abu ne wanda yake wato duk wanda ya yi shi ya riga ya san inda ake da inda an kai. To sai mun kawai gari a halin yanzu aka samu wannan ɗan Kano Abdul Jabbar ya fito da wani abu na yaudaran ahlus sunna wal jama'a da kuma yaudaran wawaye da jahilan da ke bere shi. Wannan yaudaran ita ce kullum abin da ke nuna ma al'umma shi ahlus sunna ne, ko da littafan ahlus sunna ke kauja, amma kuma ƙarya ce. Duk kalamomin sa da kaululukan sa na shi'a ne, abubuwan da ke ɗebowa ya kan ɗebo su a littafan shi'a. Daga ƙarshe zan zo da maganganun duk bayanan da ya in zo muku da su a cikin littafan shi'a, a ji shugabannin 'yan shi'a da suka ɗabakar da waɗannan maganganu. Hali yanzu akan Anas ibn Malik da muka yi magana kada in canye lokaci, abin da muke kira ga dukkanin ahlus sunna wal jama'a su sani, duk mutumin da ya fahimci abu bisa ga abin nan ahlus sunna suke, to kar ya dawo ya waiwaye wani dan shi'a ko wani mayaudari. In mutum ya ce ma babu abu, to ka zo ka diba littawan ahlus sunna wal jama'a. Idan ka samu abin nan ya tabbata akwai shi, to ba ruwanka da dan shi'a in ya yarda da abin, in bai yarda ba ruwanka, kai dai
a fahimtar ka, a ganewar ka, a binciken ka, a littattafan manyan malamai na duniya ahlus sunna wal jama'a an rubuta abin nan kuma ya tabbata, to shi ke da kar yadda. Kar ka yi mamaki cewa wai dole sai ya fahimce ka, ba dole ba. Mutumin da zai iya zagin matan manzon Allah ko ƴaƴan manzon Allah ko iyalan gidan manzon Allah ko Abubakar ko Umar ko Usman, ya za a yi wannan mutum a ce wai dole sai ya fahimce ka? Wannan ba dalili bane. A ahlus sunna wal jama'a so gane sanda duk mutum ya ce sahabi wani ma'ana kwarai bane, to ka tabbatar da sahabbai gaba ɗaya adalai ne akan ahlus sunna wal jama'a, shi dan shi'a ne kawai. Sanadin mutum kuma ya ware wani sahabi ya ce an ce kaza ba haka bane, in ka bi cikin littafin malaman tarihi sun tabbatar da wannan sahabin ko akwai ko kuma a'a da abin da ya tabbata, to in dai kana so to ka rike bayinta kada ida ka bashi. Zan buga muku misali. A wannan dan kanon dukkanin abin da malaman duniya suke sama gare shi, to shi yau ba sama gare yake ba, domin ya zama shine jagoran kai ne sai shedan. Yanzu zaka ga malamai na tafsiri suna da shugabanni, masu tafsirul qur'ani bil qur'an ko tafsirul qur'ani bil ma'sur ko tafsirul qur'ani bil ra'il mahmud, amma saboda da ya duba ya ga duk malaman tafsiri sun saba ma ra'ayi ne da fahimta ta na duk duniya, in dai ba na shi'a ba, sai zan bai iya tafsiri. Dan in ya ɗauko yau ɗabari zai gana maganar sabai da abin da saba mana shi bai iyawa. In ya ɗauko ibn kasirin waje ne bai yadda da shi ba, in ya ɗauko tafsirin qurtubi waje ne bai yadda da shi ba, abin da zai gani ya saba mai. In ya ɗauko tafsirin sa'alabi, in ya ɗauko na sa'alabi al-kashf wal bayan, in ya ɗauko tafsirin baydawina, in ya ɗauko tafsirin al-ghazal, duk tafsirin da zai ɗauko na malaman duniya ruhul ma'ani ne, al-muharrar wal wajiz ne, kowane irin tafsiri zai ɗaukowa da ya utawili ne na su shi Abdullahi Gwandu, balle da su Jalalaini komi, duk wanda zai ɗauko cikin tafsirin zai ga an yabi Muawiya, an yabi sahabbai su Abubakar su Umaru, an yabi su Anas, an yi bayanin matsayin sahabbai, an yi bayanin fahimtar da ta saba. To da ya ga haka sai ya kasa tafsiri. In kuma ya isa to shi zo ya yi muku tafsiri. Ai duk a duniya babu bangarorin da babu malamai masu tafsiri. Don me bai tafsiri? Saboda duk tafsiri da zai dauko na duniya ya saba ma fahimta ta yi, sai dai shi ya ja da ra'ayi na yi ko ya zama to da ra'ayin shedan amalami, amma ba shi dauko wani tafsirin wani malami ba. In ya isa ya dauko tafsirin alqur'ani a jami'ai aya ya fassara ta da fassaran mallamai, shi wadi inda magabata na kwarai da ya irin fassarar da ya isa. Wala ba zai iya wannan ba, sai dai littafin shi'a. Na biyu, da ya diba hadisai ya ga Buhari da Mu'atta da Buhari da Muslim da Tirmidhi da sauran littafin ahlus sunna hadisai gaba ɗaya sun saba mata ya shi'a, to sai zan bai iya karantar da littafi ko guda na hadisi. Yau in ka zo a Sokoto sai ka ci ma ana karantar da littafai daban-daban na hadisi, a Kano, a Kaduna, a Abuja, a ko'ina, a Kebbi, a ina. Me yasa ba zai yi ba? Ba zai iya karantar da Buhari ba, saboda a bangaren sa bai yadda da Buhari ba. A cikin Buhari akwai hadisan da bai yadda da su ba. Ba zai iya Musulmi ba, a cikin Musulmi akwai hadisan da bai yadda da su ba. Haka a cikin Tirmidhi, haka a cikin Ibn Majah, haka. To sai ya zan gaba ɗaya hadisai gaba ɗaya wannan duk malaman duniya sun yadda da su. Sai ya zan shi bai yadda da hadisan nan ba. To sai ya koma tsuru ya koma muzi. Bai yiwuwa ya ce yau yana karantar da hadisi littaye kala kaza saboda yana ciki zai karo da hadisin da ya karyata shi. To sai ya koma kuma bai iya karantar da hadisan. To fiqhuwa ba zai yi karantar da fiqhul maliki ba ko hanafi ko menene saboda kuma ya saba mara'ayin shi'a. To sai ya ga babu magani illa tunna jahilai amma bayani bare ya to kawai ya kama rubutu yan takaddu, sai ya dauko rubuta muqaddama ta kaza sai ya dan jawo dumin shayi shekara uku sai tsata can da an ka ce kaza ba littafan su aka ce kaza ba littafan su aka ce kaza ba. Ya mai da mabiya ne wawaye. To haka dai yanzu ya faɗa musu har abada bai iya tafsiri, har abada babu littafin hadisi ko guda da ya yarda da shi illa ya rubuto ra'ayi ne ya karanta musu, don suna jahilai su yadda. Shi da sa ga tsawon shekaru babu littafi guda da yake iya ɗaukowa ya yi, saboda duk littafin da zai ɗaukowa sai ya ƙaryata shi, in kuma ya isa ya ɗauko ya buɗa, in ba littafin shi'a ba ne.
don haka nake kira ga ahlus sunna wal jama'a su mai da hankalinsu akan wannan mutum, cewa su yi rike abinda sun kaga malaman ahlus sunna su rubuta kuma sun dan bakas. Insha Allah a cikin maganar mu ta Anas ibn Malik, abu na farko dai zan kawo littafan malaman tarihi wanda mu ahlus sunna wal jama'a mun yadda da su, ko ma mutum ya yadda ko kare yadda ba ruwanmu, malamai ne da duniyar musulmi ta san da su, kuma sun kawo Anas kuma sun ambaci Anas da tarihin shi. In kawo hadisai ingantacci masu bayyanar da waɗanda Anas ya yi riwayoyi, sannan daga ƙarshe kuma in kawo dukkanin malaman tafsiri da malamai ilimin hadisi na duk duniya sun yarda sabon manzo Allah gaba ɗansu adillai na duk. Zan kawo tafsiri aƙalla ko da 10 wani abu na zuwa 20, kuma kowane in buɗa in karanta. Zan zo da littattafai na malaman mus'ala na ƙa'idar hadisi gaba ɗansu sun ce sabon manzon Allah adillai na, kuma zan zo da su kuma da magana akan malaman mazhabobi, mazhaban malikiya, hanafiya, shafi'iyya, hanbaliya, kowane zan kawo littafi da kaulin manyan shugabannin mazhaban nan da ce duk sabon manzon Allah adillai na, kafin mu ƙara wannan bayani akan Anas. Anas ibn Malik wato shine Abu Hamza, mutum ne wanda yake mai hidima annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ce ya za a ce mai hidiman manzon Allah? Kafin mu zo da hadisi wanda ya inganta cewa hidiman manzon Allah yayi, malaman tarihi na duniya sun tabbatar da mai hidiman manzon Allah ne. Al-Hafiz an-Nawawi mai sharhu Muslimin, mai Riyadus Salihin, a cikin babu tauba na Riyadus Salihin dinsa, hadisi na 15, abinda yace wa an abi Hamzata Anas ibn Malik al-Ansari radiyallahu anhu khadimi Rasulillah, mai kidiman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kafin mu zo da hadisi kida magana akan zamane mai kidiman manzon Allah, akan abinda Al-Hafiz an-Nawawi mai Riyadus Salihin ne tayi akai, wanda yake wannan Anas manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina. Anas yana dan shekara 10 bisa ga mafi ƙarfi ingantaccen kaululuka. Za mu zo da su da littafan da suka zo akan haka. Akwai kaulin da ce dan shekara 9, duka ɗaya ne, shekara 9 da watanni sai a ce musu 10. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, Anas ibn Malik na dan shekara 20. su ma za mu zo da littattafan malamai ahlus sunna wal jama'a waɗanda su sun tabbatar da wannan. Ba dole dan shi a sai ya yadda ba, don ko sahabban bai yadda da su ba. Anas ya yaki tare da annabi sallallahu alaihi wasallam kusan ya uka guda 8. Ya yi riwayoyi da yawa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. A hadisan da suka tabbata waɗanda Anas ya rawaito, yana da riwaya hadisi guda 2,286 2,286. Sanadiyar haƙwa ga wannan ɗan kanon na son saboda manuwarsu su roshe addinin musulunci, ya roshe sunan manzon Allah. To yaya za a yi a roshe addini? Bai rosuwa sai a roshe sunna. Ya za a yi a roshe sunna? Ba ta rosuwa sai an dimi manyan sahabban nan na yi riwaya daga manzon Allah a roshe su. Sai su ga suna roshe su Abu Huraira, suna roshe su Aisha, ana roshe Anas. Abin da sa zan gaya muku wannan, billahi azimi, da an roshe hadisan da Anas ya rawaito cikin kutubul littafan nan, ummahatul hadis, manyan littafan nan na hadisi, in an ka aje riwayoyin Anas gaba ɗaya, to gaba ɗaya an rosa sha'anin ɓangarorin addinin musulunci. Zan ba ku misali, Buhari da Muslim a ɓangaren malamai ahlus sunna wal jama'a su ne mafi girman littafai in ka ɗebe hadisan mu'atta, wanda ba mursali ba, wanda ba ainihin waton bai da inƙiɗai. To Buhari da Muslim su ne mafi ingancin littafan musulmi ahlus sunna wal jama'a gun mafi yawan malaman hadisi.
shine fahimtar Jalaluddin As-Suyuti, shine fahimtar Al-Hafiz An-Nawawi, shine fahimtar Ibn Hajar Al-Asqalani, shine fahimtar mafiyo dukkanin malaman mustalah al-asar masu ka'ida hadisi, shine fahimtar su cewa Buhari da Muslim su ne mafi ingancin littattafai na duk duniya idan ka ɗebe alƙur'ani mai girma. Wannan shine fahimtar malaman mustalah al-asar. Gaba ɗayan malamai gaba ɗayansu na sunna shi a fahimtar su duk gaba ɗayansu. To Anas ibn Malik, Buhari da Muslim sun dace da riwaya hadisi Anas ibn Malik 168. Buhari ya rawaito hadisi 168 wanda isnadi ne falanun an falanin zuwa ga Anas ibn Malik din nan da ake magana. Buhari zuwa gare. Muslim ya rawaito hadisin nan guda 168 har zuwa ga Anas ibn Malik. Sannan Buhari ya kadaita da 8 waɗanda Muslim bai rawaito ba. Ya zayyana da hadisi 146 shi kadai Buhari na Anas ibn Malik. Muslim shi kuma ya koma rawaito 70 waɗanda Buhari bai rawaito ba. Sai zan adadin hadisan da zaka samu cikin Muslimu waɗanda in mai Muslimu ya kawo haddasana falanun qala haddasana falanun zuwa ga Anas ibn Malik, zaka samu hadisi 238 a cikin Muslimu. Zaka samu hadisi 146 a cikin Buhari. Don can yana 168 ya kaɗeta da 6 waɗanda Muslimu bai kawo ba. Amma sun dace ga riwaya hadisi 168. To waɗanga hadisan gaba ɗai kusan guda 238 na Muslimu da 168 da 146 na Buhari. Nan ina magana Buhari ɗaya da Muslimu ba. Dukkanin isnadin su shina tuƙewa ne zuwa ga Anas ibn Malik. A cikin su akwai mai magana sallah, a cikin su akwai mai magana tuba, a cikin su akwai mai magana zakka, a cikin su akwai mai magana azumi, a cikin su akwai mai magana haji, a cikin su akwai mai magana ramalana, a cikin su akwai mai magana wankan janaba, a cikin su akwai mai magana akan abin da ya shahi wato ibado nafilolin da za a samu lada, a cikin su akwai masu magana alkiyama, a cikin su akwai masu magana ma'amaloli. Nan na Buhari da Muslim ɗai. To da za a aje su gaba ɗai saboda mi an ɗauki Anas ba ma sahabin annabi bane, ko ku a'a ba na kwarai bane, ko ku a'a ai Anas yara ne makaryata. To in an ka ɗauki wannan, to hadisan nan gaba ɗayansu an rushe su. To ya an ka rushe su, kaga an dakatar da aiki da hadisan Buhari da Muslim waɗannan ɗai kusan guda 200 da abu. Tun daga nan an soke sunnan manzon Allah. Wannan kira ne ga ahlus sunna su fahimci inda dan Kano ya ta sama. Roshe sunnan manzon Allah ce, roshe hadisan Buhari da Muslim ne, roshe waɗanga hadisai ne masu tahiya akan ibada. Yayi cikin in akwai lokaci zuwa gaba kayan mu ƙara waɗannan bayanai, yayi mu gargaɗo waɗannan hadisan gaba ɗai kila na Buhari da Muslim mu samu lokutan zubo su 230 da wani abu domin a ga abubuwan da a cikin su waɗanda an kaso a tarwatsa. Waɗannan ba su kaɗai ba, akwai hadisai da yawa waɗanda suka zo a cikin Ahmad ibn Hanbal ya kawo riwayoyi. Akwai na Ibn Majah akan abin da shayi ilimi, akwai akan abin da shayi imani, akwai rayuwar Muslim da Nasa'i da Ibn Majah, akwai abin da shayi sallah, akwai rayuwar da suka shafi Ibn Hibbana da manyan malaman hadisi waɗanda kowane su dai in akwai lokaci zuwa gaba za mu kawo hadisan da sun ka waɗi na Anas da iznadin su, saboda musamman ma ba hadisi da Muslim kaɗai ba. Sau don mi hadisin nan nashi 2286 suna nan cikin littafin musulunci. To in an ga ɗabe hadisi 2286 a cikin hadisan musulunci an yi ɓanna. To su ne mai suka Anas ibn Malik ke so a dakatar da su. Bari mu je akan dangantaka waye Anas ibn Malik.
me matsayi ne? Shin malaman littafanmu na addinin musulunci na tarihi sun kawo Anas sannan da suka kawo shi abin da suka kawo ya inganta a cikin waɗansu hadisai ko bai inganta ba? Zan fara da bari in gani littafan kaɗan daga cikin waɗanda muka ɗebo. Bari in fara da Usudul Gaba bi ma'arifati sahaba na Ibn al-Athir wanda aka ya rasu hijira 630. Alhamdulillah, Al-Hafiz Ibn al-Athir malami ne na duniya, ba tarihi ne zan basuwa ba, amma mai so sai je ya diba littattafai ko a gwagwal kan rubuta shi, za ka yi mamakin waye shi. Zan ambaci Jalaluddin As-Suyuti a cikin alfiya tashi a ɓangaren malamai masana ga ra'ibul hadisi ya ambaci babu kamar Ibn al-Asir. To Ibn al-Asir a littafin nan nasa ba ruwana ɗan shiya ya yadda da shi, mai zagi ana ya yadda ko bai yadda ba ruwana. Mu dai ahlus sunna wal jama'a, musanna malaman mu ahlus sunna wal jama'a sun tabbatar da wannan. Kuma ka kawo wani malami kai mai matsala Anas wanda duniya ta san da shi yayi matsayin Ibn al-Asiri, wanda a cikin littafi ne a hadin littafin wanda a ciki ya karyata abin da bai wanga littafi ya hadi. Wannan shi muke so. Duk littafin da zan kawo ɗaya bayan ɗaya a kawo wani iri ne, ba wai ra'ayin ka ne ka rubuta ba, wannan magana banza ce. A kawo wani irin littafin a buɗa ma mutane da sunan mai littafin a ce wagga magana ya karyata ta, mu shi muke so. Misali, a tarihin mutum na 258 Al-Hafiz Ibn al-Asir yace Anas ibn Malik ibn an-Nabiri yace Anas ibn Malik ibn an-Nabiri ibn Bamdam ibn Zayd ibn Haram ibn Jundub ibn Amir ibn Ganimir ibn Adi ibn Najjar ibn Salaba ibn Amr al-Hazraj ibn al-Harisa al-Ansari al-Hazraji an-Najjari min bani Adi ibn Najjar hadimi Rasulullahi, mai girman manzon Allah. Abinda nake so a kawo ne mai irin matsayi ne wanda yace rubuce ƙarya ta bai wa manzon Allah girma ba, zan zo da hadisi ingantacce na manzon Allah ya ba. Wa kana yashmi'u huwa wa ummu Abdul Muttalib jaddatu Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ismuha Sarba bint Amr ibn Zayd ibn Asad ibn Khadash ibn Amir fi Amir ibn Ganam. Ana wata ga wata Anas ibn Malik din nan a ɓangaren dankataka ta kakansa guda ta ɓangaren wato ainihin iyayensa yana da dangantaka da family ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, family ɗin su sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Saboda abin da ke faruwa Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sayyidina Ali ibn Abi Talib an san dan wa da dan gane ne. Tukkarin su kakansu Abdul Muttalib. Wannan Abdul Muttalib sunan mahaihiya ta yi Salama bintu Amr ibn Zaid ibn Asad ibn Khadash ibn Amir ibn Ganam. Shi as sunan kakat Abdul Muttalib wanda Hashim ya aura, ana ce bani Hashim, wanda yake shi Abdul Muttalib da ya aure Salama ita ce ta haihuwan mai waɗannan ƴaƴan Abdullahi ya haye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta haihuwan mai Abu Dalib ya haye sayyidina Ali wanda ya aure Fadima ƴar manzon Allah, ta haihuwan mai Al-Hasan da Al-Husayn. To sai ya zamanto shi Abdul Muttalib din ga inna ta Salma da ya amurce dan Zaid dan Asad dan Haddash dan Amir ibn Ganam. To shi ko Anas dan Malik dan Nalir dan Lamlam dan Zaid ibn Haram dan Judd dan Amir ibn Ganam sun haɗe dangantaka su guda da Ahlul Bait, dangantaka su guda tanan da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ga dangantaka ta
Anas ibn Malik kenan a sunan shi. Bayan wannan Ibn al-Asir ya ci gaba da magana, ba zan ce komi sai na kawo ba, zan ɗan ɗebo ne kaɗan, sannan in ɗebo littattafan wasu malaman da ta yi daidai da tashi, sannan in haɗa su da hadisin da tabbatar da maganarsu. Yake cewa warawar Zuhri an Anas, Zuhri ya yi riwaya daga Anas ibn Malik. Wani ya yi ce a'a, kuma me ya alaƙar Zuhri a cikin wannan matsala, domin shi wannan mutumin ɗan Kano bai yarda da Zuhri ba, mu kuma mun yarda da Ibn Shihab az-Zuhri, domin Ibn Shihab az-Zuhri idan suka wadi magana, ko da magana ga mai rawi zuwa gare su na da inqidai an kace, to abin da ake so maganan nan shin za a samu wata magana hadisi wanda adda ittisalin da zai hada da ita. Wannan shi ne kaida ta malaman hadisi. Waye Zuhri? Ibn Shihab az-Zuhri, Muhammad ibn Shihab az-Zuhri shine farkon wanda ya fara rubuta hadisi duk duniya, shine farkon wanda ya fara wato ainihin rubuta hadisi a birnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a birnin Madina, kuma ɗalibin Anas ne, kuma ɗalibin Aisha ne, ɗalibin sahabban manzo Allah ne, sannan babban ɗalibin Ibn Shihab az-Zuhri Imamu Malik, yana daga cikin wanda Imamu Malik ya alfahari da shi. Muhammad ibn Shihab, ashe roshi Muhammad ibn Shihab az-Zuhri roshi Imamu Malik ne. Muhammad ibn Shihab az-Zuhri duk duniya malamin da adda ilimi ba jahili ba ko bai saurai ne, ya san da ɗalibin Anas ne. Abin da yace qadiman Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madinata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ana ibn Ashir sai ina dan shekara 10. Wa tufiya manzo Allah ya mai cikawa, wa ana ibn 20 sana ina dan shekara 20. Kaga yana dan shekara 10 manzo Allah ya zo, manzo Allah shekara 10 Allah ya masa cikawa, yana dan shekara 20. Za mu zo da inda da zuwa ne Madina, mahaifiyar Anas ummu Sulaimin, matar Abu Dalha al-Ansari, inda gidansu Abu Dalha al-Ansari, gidan da su Anas suke zaune, yana da makwabtaka da mitar 80 tsakani ne da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yanzu wurin an shigo da shi cikin tausa'a ta ya shigo cikin masallaci, da rijiyar gidan su Anas ibn Malik da wadamar Anas ibn Malik. Abu Dalha mijin ummu Sulaimi mahaifiyar Anas ibn Malik, wadama tai shahararra mai tarihi wanda yabba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sadaka da ita. A wannan wadamar za mu zo da magana akan wannan wadamar da a gidansu, da kilomita ɗin da mitar ɗin da ke tsakanin da nan, inda malaman da suka san gidansu Anas ibn Malik irin Muhammadul Amin Shinkini mai tafsirin Adwa'ul Bayani fi Idahil Qur'ani bil Qur'an ya bayyana a cikin littafin nan nasa Ad-Durrus Samin fi Ma'alimi Darir Rasulul Amin. Wannan yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hidima tsawon shekara 10. Su malamai na cewa ai shekara 9 ne da wasu watanni, za a ce 10 ya kasance mai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Sai dai shi Ibn al-Asir ya jo isnad yace akhbarana Isma'il ibn Ubaydillah wa Abu Ja'far wa Ibrahim ibn Muhammad bi isnadihi ila Abi Isa qal haddathana Mahmud ibn Gailan akhbarana Abu Dawud an Abi Khalda qal قلت لأبي العالية ناتم أبو العالية سمع أنس من النبي صلى الله عليه وسلم وأنس يا حديثي دغ منزون الله قال سيتي هدمه 10 سنين أياما ومنزون الله هدما شكرا 10 ودعا له النبي صلى الله عليه وسلم كما منزون الله ياي مي هدما منزون الله ياي masa addu'a. Sai shi kana Ibn al-Asir ce Abu Khalla din nan da riwaya ga tattowa gare ismu suna ne Khalid ibn Dinar, wa qad adraka Anas ibn Malik, kuma ya riski Anas ibn Malik. Kaga magana ga ta Ibn al-Asiri, kaga magana ga ta Ibn al-Asiri da ya kawo wannan magana kafin in aji wannan littafi na magana sa, bari in dauko
abin da za ka tabbatar da wanga magana tashi in ɗauko tuhfatul ahwazi sharhin tirmizi kafin mu sake dawo mai mu duba mu ga ainihin hadisi na 300 na 3842 muna cikin karatun littafin tarihi ne na zo da wannan ne dai in tabbatar da wannan a cikin wannan hadisi na 3842 ga shi ko abinda Abu Isa at-Tirmidhi ya ce حدثنا محمود بن غيلان حدثنا أبو داود أبي خلد قال قلت لأبي العالية سمع أنس من النبي صلى الله عليه وسلم ناتي مع أبو العالية أنس يا جماعة كان كمان زون الله قال خدمه 10 سنين شكرا كوما يوا ما من زون الله كنما cikin kayan mu kare za mu zo da hidimomin da yawa manzon Allah da wuraren da ya yi rakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa da alahu nabi sama manzon Allah ya mai addu'a sai mun zo da ita da tasirinta da hadisan da tabbatar da yayi addu'a ga Anas da hadisan da tabbatar da kuma addu'a ta yi tasiri ga Anas sai mun zo da addu'a ta Buhari ta Muslim ta Tirmidhi da sauran littafai da addu'a da tasirinta da tabbatar da duk malamai sun tabbatar da haka bayan ya kawo cewa kana lahu bustan ya hamilu fi sana alfakihata marratayn ya akan addu'an manzon Allah da yayi mai za mu zo da lafazin addu'a amma ya yi wa yanzu ba sai wani karatu addu'a da manzon Allah ya mai ko a shekara sau biyu yake diba kayan marmari a wurin wa kana fi harihan kana yaju min hurihul miski hamma itace da ke zuwa da kamshin almiski a cikin wannan gonar abinda nake so in tabbatar hadisin ga da yace Abul Aliya din nan ya jiwo daga Anas yayi zamani guda da Anas mu a bangaren mu ahlus sunna wal jamaa da sahabi ya ce annabi ya ce mun yadda da sahabi ya ce nayi kaza da annabi mun yadda da sahabi ya ce kaza saboda in aka ce ai Anas shi ya ce yawa annabi hidima in aka ce ba a an san magana ta da ya ce yawa annabi to kenan duk hadisin da ana yarwaito ya zama ba a aiki da shi cewa annabi ya yi kaza ko ya ce ka a yi kaza ka ga bukata ta biya 2000 da wani abu ya Anas kuma duk sahabin da ka gani irin wa garewa ya yi in ya ce annabi ya ce min ko na zo wuri kaza da annabi ko gaba garin annabi ya yi to wa garewa ya Anas sai dai kala Abu Isa ce haza hadisun hasanun garib wannan hadisi ne mai hanya guda amma ya cika matsayin hasanun menene hasan da hadisi hasanun da sahihi duka ɗaya ne a wajen hujja malam Abdullahi Gondo yana cewa wal huzn kasihati fil hujjati bih da hadisi hasanun da sahihi shine wal hasanu kasahihi fil hujjati bih kamar sahihi wajen hujja kuma shine ka'idar malaman hadisi domin bambanci abu guda an bambanci sahihi da hasanu ga kauli ingantacce shine a samu wannan da'ifin dabdi ne a wajen dabdi ne yana da sassabci bisa ga wanda a sahihi sai ce wa Abu Khaldata inji Abu Isa at-Tirmidhi izmu suna ne haluri da dinarin wa huwa siqatu inda ahli hadis ku kula ko gari ba zan saki mai ta hadisin nan cewa ya haddasana Mahmud ibn Gailan haddasana Abu Dawud an Abi Khalda to Abi Khalla din gane yace sika ne malaman hadisi sun yarda da shi in ji waka maganar ka Tirmidhi yace kuma wa qad adaraka Abu Khaldata din gama ya riski ana samna malikin warawa an kuma ya riwaya gane shi kuma riwayar ga tashi ce gama Abul Aliya cewa ana sumnu malikin yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hidima tsawon shekara 10 ya kasance hadamahu 10 sinina wannan Abu Isa at-Tirmidhi kenan a cikin ainihin Tirmidhinsa wannan ba nan kadai waɗanda bayanai suka tsaya ba kasancewa ina ganin lokaci yana ta tafiya kuma bayanan kamar da nace na san za su ɗauka mana lokaci kila yi mai karatun awa 3 kan waɗannan matsaloli
ko mu faɗaɗa zuwa awa 10 kuma na san muna da karance kar a manta ina cikin magana ne akan usul gaba ne tsaya ne ɗauko Tirmizi domin in ida bayanin da mai Tirmizi yayi ainihin akan Anas ibn Malikin wanda magana ta dace da maganar da mai ainihin usul gaba yayi fi ma'arifatis sahaba. A cikin magana da yayi ya ce wa huwa min al-muksirin fi riwaya a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Anas na daga cikin masu yawan riwayoyi ga manzon Allah akan abin da tabbatar da magana tun da ne ambata da su kenan, wanda yake daga cikin bayanan da yayi sai shi ma ya koma kawo isnadin da zai karfafa magana da din ko da ta Tirmidhi yace a gaba na Abu Yasir Abdul Wahhab ibn Hibatillah bi isnadi ila Abdullah ibn Ahmad qala haddathani ahbi ahbarana Abu Yazid ahbarana Gubayr at-Tabil an Anas ibn Malik qala ahza ummu Sulaym bi'di fa atat bi Rasulullah, yace ita mahiyata ta rike hannuna ta zo ma annabi sallallahu tace haza ibni, ga dana na baka o gulamu yana yaro katibin ya yi rubutu marubuci na garke shi. A wannan ruwa ya ce fa hadamtu ta ce shekara na yi shekara 9 ina manzon Allah yi ba, to in ka ɗauko ta ka haɗa sa da shekara da manzon Allah ya yi wafati cikin shekara ta 10 kenan. Sannan ya ce kuma manzon Allah sama ya yi mai addu'a, cikakkan addu'a. Saboda haka yana da rayuwa ya shekara 103 bisa ga ƙauli ingantacce. Akwai su malamai na ganin shekaru ne sun wuce haka. Ya yi wafati a ƙasar Basra, shi ne ƙarshen sahabban Annabi da ya rasu a ƙasar Basra. Aka tarbaɗe shi a ɗuf a ƙarƙafarsa biyu tserarsa da Basra. Kada rubin mudir alkilabi shi ne wanda ya masa sallah. Shi da sa dukkanin malamai na musulala na hadisi idan suka zo magana akan sahabbai to za su ce sahabi wane shi ne ƙarshen rasuwa gari kaza wane. To in ka dibo tun daga ainihin albiya ta suwidi da ta iraki da su da ribu da duk littafan malamai na musulala, to za ka ga suna magana akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam malikin shi ne wanda ya rasu a Basra kuma hadimin annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To kaga malaman hadisi su sun san rasu, to me ya kai sa can. Idan karatunmu ya tafi za a ji abubuwan da har Anas ibn Malik ya dalilin zaman sa can ba, a ji yadda ya da su Umar Abubakar As-Siddiq da yadda aka yi a zamanin Khilafah Umar ibn Khattab da zamanin Hajjaj da abu da suka gudana akan abin da ya shahi Anas ibn Malik. Kasancewar lokaci ya tafi, na so a ce na karanta abinda Ibn Hajar al-Asqalani ya ambata a cikin al-Isaba domin in ji abinda ke take. Na so in karanta Tarihul Islam domin in ji abinda ke take. Ina dauke da Sahihu Muslim da so in karanta su hadisai ingantacci a ciki, lokaci bai kawo ba. Akwai abinda so in yi a cikin al-Bidaya wan Nihaya, lokaci bai yi ba. Akwai abinda so in yi a cikin Sirru Alamin Nubala ina al-Hafiz az-Zahabi, lokaci bai yi ba. Akwai abubuwan da so in kawo a cikin Ad-Durr as-Samin fi Ma'arimi Darir Rasul. Akwai abin da so in kawo a cikin Buyutus Sahaba Hawla Masjid Nabawi Ash-Sharif. Akwai ina dauke da Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani a mujallidi na 11. Akwai abin da so in yi magana a ciki, lokaci bai zo ba. Haka nan ma na so a cikin karatunmu na yau na aza za mu samu lokacin da zai magana a cikin mujallidi na 6 a cikin Fathul Bari, lokaci bai kawo ba. Na so yi magana har yau a cikin mujallidi na 7 na Fathul Bari, lokaci bai yi ba. Sannan kuma na dibi irin wannan ga lokaci ya tafi, sannan ga sauran littafan da muka so mai magana akan su a Tarihul Kabir na Imam Buhari da kuma sauran littafan su Al-Fawaya su Dabaqatu da Ibn Sa'd da sauran littafan malaman tarihi wanda ya kamata a ce mun zuba Ansabul Arab da sauransu da sauran littafan malaman hadisi da ya cincuci mu kawo ruwayoyin Anas da matsayi dai da ruwayoyi da hadisai da falalatai da matsayi dai, amma ga komi ba mu yi ba
lokaci ya tayi, amma dai sai a saurare mu. Insha Allah za mu kuma ɗora wannan karatu gobe irin wannan lokaci 9 zuwa 10. Insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya sanya ahlus sunna wal jama'a ga su tsaya akan abin da littafan malaman ahlus sunna wal jama'a suka tsaya, ba tare da sun gwamce ba su bai wai wani dan shi'a ko mai laɓewa ga sunna yana yaudar su. Sannan kuma a saka ikhlasi ga kowane al'amari, kuma da fatan wanda ya ga gaskiya zai yi kokari ya dawo. Kuma ina kira ga masu irin wannan ra'ayin, yadda zan ɗauki littafi in karanta in ce an ce yawa annabi hidima, ban son ra'ayi. A ɗauki littafi a karanta a ce mai littafin ga ya ce bai wa annabi hidima ba, wanda yanzu ni karanta ni ce Nawawi cikin cikin riyalu ya ce an abi hamzata anas ibn malik hadimi rasulullahi. To a kawo wani mai matsayin Nawawi mai sharh muslimin ya ce a'a bai wa annabi hidima ba. Yadda ni karanta uzrul gaba ni kawo ibn al-asir ni ce ya kawo yawa manzon Allah hidima da isnadai ne. A kawo mini wani mai matsayin uzrul gaba wanda duniya ta sani, wanda za a karanta isnadi ya ce ƙarya ta bai wa annabi hidima ba. Yadda ni karanta ainihin wato a Tirmidhi da isnadin nan ya ce yawa annabi hidima shekara 10. A kawo mini wani mai irin matsayin Tirmidhi wanda za a karanta isnadi ne, shi kuma a ce ya ce a'a bai wa annabi hidima ba. A zo min da wannan kafin gobe in zauna. Allah ya ba mu zama lafiya da gamawa lafiya a jamu da ƙasar mai kare mu daga miyagun aƙidodi, ya kare zuriyar mu, ya ƙara ba mu ilasi, ya ƙara ba mu ikon wato ainihin dan bakar da sunna arsarma da kare sahabbai. Wannan binni namu da Sokoto da Allah ya fahimta da manya da ƙananan maza da mata akan sahabbai da darajar su, ba a so mai zagin sahabbai ko kai ka haihe shi. To Allah ya ƙara tabbatar da mu aka haka. Shugabannin da Allah ya bamu gaba da ba su yadda a zagi sahabbai, Allah ya ƙara taimakon su baki daya. Ƙasar Najeriya ma gaba ɗaya Allah ya ƙara fahimtar da su wannan. Muna kira ga ainihin hukuma da shugabanni wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗan garin Kano, kada a sassauta mai wajen wannan hukunci. Kada a yadda a sassauta hukunci ne wanda shine hukuncin Allah da manzon Allah. Kuma irin wannan hukunci shine ya kamata a ɗauki cikakken mataki gayi ne ga duk wani mutum wanda ya fake wato ainihin da sunan shi musulmi ne yana zagin sabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata a ɗauki cikakken hukunci, a ɗauki cikakken mataki wanda za a taka ma masu zagin Allah da manzon Allah da sabon manzon Allah birki. Samun wanda shine zai kawo mana ƙarin zaman lafiya a jihar mu da ƙasar mu. Waɗannan bala'uka da musiba da su corona da muka gani, wallahi ba musiba da fitina da bala'i kamar zagin sahabban manzon Allah. Duk shi ya kawo bala'uka da musiba da muka ga ƙasar mu ta kasance ciki. In yau an gane da zagin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, to za a ga waɗannan bala'uka da musibbu Allah subhanahu ta'ala ya ɗauke su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.